Kullum zuciya da sanka take kwana, annabi kai sai ni komai maulana. Sarki zilzalali kai zan sa farko, duk abin da zan yi kai ke ban iko. Dai roƙon ka ƙara mun ƙarko, in yi yaban nabi ba na yi shirme ba. Ƙara salati gurin wanda ka ce mu bi, wannan wanda ke kiran ka cikin laddabi. Annabi garkuwar mu je ka da kyau arabi, rike shi ka ce ai ba za a tozarta ba. Salati kan kai yawa da shi, wannan wanda zai huce ai maguji da shi, ya huce dukkanin tunanin me yara shi. Kai ta yi ilahu kai ba dan ni ba, sashi rafa'u masu tsarka kan zuciya, da sahabbai asasu masu kiran gaskiya, har iyaye na shugaba dukka gaba daya. Faɗi Zahra har da ke ba zan barki ba. Salamu alaika ya mafi kyawun zuciya, mai kyawun dirisilar dukkanin shirya. Annabi dan Amina ya kai rilandiya, ta gamar yanzu har da na can gaba. Zuciyata da kai ta shaku kamar lamuni, so nake yi cikin masoyan ka kasa da ni. Mai tebo gare ka ɗaha amince da ni, ba dan ni ba dan Imam Ali ya shugaba. Ta rike duk wani ayari, wanda ya bi ka har da wanda yake garrari. Yan birni da wanda ma ke jefan gari, sun ci albarkacin ka ko da ba su bi ka ba. Alfarmar imamu mu kullun zamu ci, sayyidul alami na sirrin duka yanci. Ka amince da ni gare ka nake naci, ba dan ni ba dan Abubakarin shugaba. Ka sanni ɗaha mafi hankali, lafiya dai muna a bayan ka mu battali. Garkuwar mu mun rike kaya mu kammali, fage na ƙaunar ka ba za mu yi wasa ba. Dan kai ne ka so mutum ba mu san kanmu ba, kuma ka tarbi rayuwar mu da 'yan can gaba. Wai waye ya so mu tamkar ka mu jitta ba, rayuwa ta kawai akai take ya shugaba. Soyayyarsa ce ta sa na gaban faɗi ba, linzami ya wuce kaza ba ta san shi ba. Ba magwajin ka kai kaɗai kake a na gaba, ni ba zan rike wanin ka ba ya shugaba. Ga ka tawa kuma zanyo ban ga kamar ka ba, ne ce to yau mil mashar ya shugaba. Ban san me zan cewa Allah in ban bi ka ba. A cikin hallarar kaɗa ka sanya da ni, riba ta ita ce in ganni da kai gwani. In na kira ka shugaba ka kusanto da ni, ka san duk abin da ke raina shugaba. Zuciyata tana bidar ka ban Fadima, ka amince na zo ziyarar ka da Fadima. Ba dan ni ba dan Umar na ka ya shugaba, dan sasan Husaina ai mun dan Fadima. Me haƙurin da ba halittar da ta kai shi, ai masa sharra ma ba ya dawo da shi. Shi ko an taba shi sai dai ya yi murmushi, baya rama sharri dan Allah duba. Me alkhairin da shi baya gajiya, baya manta khairi sam a cikin zuciya. Ga kawai ce gurinsa ya yi mamulan biya, dole na risina gurin kabun duba.
ka tsaya mun aran da za ɗauke raina. In dai ka zo mun wuya ba zan sha ba, in an karɓi rayuwa ta ya Muhammadi, ka shigo kabbari ka sa nutsuwa Ahmadi. Ka yau hakan gare ni dan Allah saidi, ba wani mai iya mun hakan in ba kai ba. Ya ainin na'im ina wani ba kai ba, mafakar an biya a danka muke tuba. Ba dan kai ba da ba za a yi duba ba, dan kai ne ake duban mu mun tuba. Shawara zana ba mu dukkan mu yau duba, mu rike sayyidul mu farin duba. Duk wani wanda za mu kama ba shi ba, mu sani shi kadai ilahu yace duba. Kullun zuciya da sanka take kwana, ɗauka sai ni komai maulana.